babu shakka wallahi in muka yi sanya za mu ga sanya. Ku sani wannan mutum Dr. Muhammad Aliyu sani ya fito fili ya nuna shi maɗiyanmu ne, ya fito da makamarsa a fili yana yaƙan mu. Inda muna neman zaman lafiya a kanmu dole mu ma mu fito da namu makama mu yaƙe shi. Ba wani abu Dr. Aliyu Muhammad yake bukata ba illa yayi tallan mu a duniya su san abin da muka aikata wa wannan yarinya. To ina mai tabbatar muku da cewa in dai haka ya kasance babu ɗaya daga cikin mu da zai kai ba za ka tsira ba, kai ma ba za ka tsira. Ma'ana zai rubutu a kanmu, zai haɗa press conference mutanen duniya su san abubuwan da muka aikata. Don haka ya zama wajibi mu haɗa kanmu mu ɗau matakin da ya dace a kansa. Kai ne ne tunani. Madalla da kuka fahimci Dr. Aliyu ya fita niyyar ganin bayan. Na ji daɗi da kuka yi nazari cikin ƙwarƙwarku da ku gane cewa Dr. Aliyu yana tallar rayuwar. Tallar rayuwar mana domin take-takensa da makita da makirci da yake shirin kullawa a cikin ƙwarƙwarsa ya san me zai faru. To ku sani cewa in dai Dr. Ali ya rubuta report akan wannan magana wallahi sai hukuma ta yi bibiyar ɗaya bayan ɗaya. Haka abin da zan gaya muku shine dole mu ɗauki matakin ganin bayan wanda yake son ganin bayan mu. To yanzu a tunaninka wanne mataki ya kamata mu ɗauka? Yanzu kuka zo wajen tunda kowanne a cikinmu ya amince da abin da muka ƙudurin yayi. To shauran sharrin ku kyale mun zamanai. Idan mun haɗa kai za mu cimma. Hello? Police station ne? Yes, police station. Ni ina ɗaya daga cikin masu shirya har-haren wanda suke tada kai baya a cikin gari. Wallahi ran kai da irin rayukan da muke kashewa ne ni kaina naga bai dace ba. Kuma ba kowa bane yake ɗaukar nauyin mu ba face wani fitaccen malami a jami'a. Sunan shi Dr. Muhammad Aliyu. What? Jama'a assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku cikin wannan shirin. Kafin mu shiga cikin gundarin labaran za ku ji kaɗan daga ciki. A yau ne jami'an tsaro suka tasa ƙeyar wani malamin jami'a wanda aka fi sani da Dr. Ahmad Aliyu
wanda ake zargin sa da haɗin gwiwa da haɗa kai da taimako ga 'yan ta'adda. A yau ne muka samu labarin cewa rundunar sojan ƙasar nan ta samu damar cafke wasu mutane da ake zargin 'yan tada ƙayar baya. Sai a gyara zama domin sauraron labarin bi da bi tare da ni Rabi Musa. A yau ne rundunar sojojin ƙasar nan ta kama wasu matasa kimanin su 30 wanda ake zargin 'yan tada ƙayar baya. Kuma za ku ji cewa a wayewar garin yau ne rundunar jami'an tsaro ta sakiyar wani malamin jami'a wanda aka fi sani da Dr. Ahmad Aliyu akan tuhumar da ake masa ta haɗin gwiwa da taimako ga 'yan ta'adda, wanda binciken hukuma ya tabbatar an same shi da bindiga dumu-dumu a cikin gidansa mai kirar AK-47. Sannan kuma an nemi wasu mata kimanin su 36 an nemi su sama ko ƙasa an rasa, wanda batan matan ko sama ko ƙasa ya sa a ranar Lahadin da ta gabata Pasto Yahana ya kausa muryarsa ga musulman da suke wannan ƙasa. Kuma mai girma Profesa Abdulsalam Kabir ya rubuta wasiƙa ta raddi ga Pasto Yahana, kuma a cikin wasiƙar tasa ya yi kira ga Pasto da masu irin ra'ayinsa waɗanda suke ganin cewa waɗannan abubuwa suna da koyarwa ta addinin Islam, ya tabbatar musu da cewa ba haka ba. Addinin Islama babu addinin da ya kai shi koyar da zaman lafiya, kuma wanda aka saukowa da addinin Sayyidina Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, duniya ta tabbatar da babu mai kyan ɗabi'arsa ga kuma cin kai da halitta Allah baki ɗaya. Wannan sanannen abu, domin waɗanda ma ba mabiya addinin Islama ba sun shaidi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam akan haka. Mai neman tabbatar da haka sai ya karanta littafin Muhammad sallallahu alaihi wasallam da irin littafin ya tabbatar da shaida da yabo daga mutane 50 ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam waɗanda ba mabiya addinin musulunci. Wannan takardar zanga-zanga ce muka buga ta Dr. Malam Ahmad Ali, saboda abin da aka bawan Allah nan mu ba za mu kyale ba, wallahi tallahi ko za mu kare sai mun fita mu zanga-zanga. Yawwa, saboda duk wani ɗalibi da yake cikin makarantar ne yana cikin ɓacin rai akan abin da aka masa. Saboda haka dan Allah dan Annabi ko ba mu goyon baya mu fita mu zanga-zangan nan. Allah yana tare da mu. Thank you very much. Sannan akwai wasu malamai a cikin makarantar nan wanda sun goya mana baya. Sun goya mana baya gurin wannan zanga-zanga. Yawa, akwai wannan malamin da yake koyar da Islamic Studies. Malam waye ma? Abokina. Dr. Malam Zakariya. To shi ma wannan bawan Allah ya goya mana baya 100%. Yesu da Allah, na san kai ma kana da jama'a taka. Saboda ka duk wanda kai ya samu takaddar. Allah duke mobilizing nasu. In Allah ya kai mu gobe zuwa jibi insha Allah za ku ji cewa sai mu je kar duk wanda bai ganta ba Allah ka bashi kaji ko insha Allah zan mun su yawa in Allah ya kai mu gobe za yawa sai ka ta mu je mu ba waɗannan. Da farko dai Hajiya mun zo ne mu baki hakuri akan abin da ya faru, saboda abin da ya faru da malam ba mu ji daɗin shi ba, sannan duk wani ɗalibi da yake makarantar mu bai ji daɗin abin da ya faru da malam ba. Kuma ma kowa ya san cewa wannan abu da ya faru shari'a kai masa, saboda ba zai taɓa aikata wannan abin da ake zargin sa shi. So abin da nake so da ke a nan, wannan abu da ya faru Hajiya ki dauke shi a matsayin kaddara, saboda mutum bai isa ya wuce kaddarar da Allah Ubangiji ya dora masa. So ki haƙuri. Ba hakan ne marasa muka haɗa matsayin mu na ɗalibai tare da shi wannan bawan Allah shine shugaban ɗalibai. Mun mobilizing zanga-zanga kamar riot wanda za mu kira duka ɗalibai don mu zo mu nuna ɓacewar mu game da wannan abu. Ba don kuma wanda gwamnati ta san cewa abin da aka masa ba a masa ba shi kyauta masa ba masa adalci ba. Tunda mu malamin mu ne mun san halinsa ɗabi'arsa gaba ɗaya mai kyau ce, shi yasa za mu yi wannan don ya kasance cewa mu nuna ɓacewar mu. Ni ina ganin da an bar maganar zanga-zanga nan, saboda kada a je wajen zanga-zanga a je kuma a rasa wasu student ɗin makaranta. Kawai mu yi haƙuri, kawai mu yi tawakkalin abin da ya faru nan kawai. Ai Hajiya, wannan zanga-zanga da zamu shine abin da ya dace, saboda wannan zanga-zanga da zamu ita za ta nuna ma duniya cewa ba shi da hannu akan abin da ake zargin sa. Sannan kuma asali ma is our right, protest. Yawwa, so ina ganin ba wani matsala bane insha Allah, kuma hakan shine zai ƙara wanke shi daga zargi da mutane suke yi shi. Insha Allah ba wani matsala. To shikenan, nagode. Yawwa, Allah ya saka da alheri. to alhamdulillah.
Allah ya kiyaye hanya. saurara ba daidai ba ne ta koda cikin mutum ka ba har mu a ranka menene zan kamar yadda 'yan uwa da abokan arziki da makotan wannan mutumin suka bayyana rashin amincewarsu da abin da ake zargin sa suna bakin ciki ko kuma ba su yarda da abin da ake zargin sa ba haka mu abokan aikinsa wajibi mu fito mu nuna rashin yardanmu da abin da ake zargin sa ko mu tabbatar da hukuma da al'umma cewa mutumin nan fa mutumin kirki makire suke shirya makirci ake zuwa da makami a kara wa mutumin da yake mutumin kirki ne na gari na Allah a kara masa makamin kuma a sami gidi dan kawai cimma burin makircin su ai wannan ba wani abu ne ba kuwa ji kiran mu ga hukuma shine a tsananta a tilasta a tsananta bincike lallai sai an tabbatar da abin da cewa mutumin nan mutum ba dan komai ba saboda nagartarsa idan muka yi saki idan aka yi saki ba a yi bincike na gari ba la'i za a hallaka mutumin da ya zama shi ne mafi amfani a cikin wannan tausaya wa ɗalibai. Kai! Ashe ina ganin ka mai hankali, kana da ilimi ka san abin da kake yi, ashe jahili ne kai, ba ka san abin da kake yi ba? Yanzu mutum a kama shi da laifi don baka da hankali ka je kai mobilizing students je suna zanga-zanga kai ka noke majalisar malamai ma ta kira ni zo akan maganar dokta na ce ba zan je ba don ba zan zo in goyi bayan dan ta'adda ba suke ta wani magana wai dan uwanmu ne malami kaza na ce ni in bi bayan dan ta'adda wallahi ba zai yi ba ballanta na kai dan baka san abin da kake ba shine zaka je to wallahi wannan magana sai ta kai majalisar duk wanda aka hotonsa a ciki shi ma zama suspect amma malam abin da ya faru ba na will you keep quiet ba na so in ci wani magana
kuma shugaban student da aka baka kai ka san ba ka cancanta ba. Mu ne muka shiga muka fita aka baka wannan matsayi. Shine zaka zo dan baka da hankali ka je ka shiga wannan sabga ba ruwana da abin da yake baya. Get out of my sight. Ka san yadda kafafen yada labarai suke ta magana akan Dr. Ahmed Ali akan kes din samunsa da aka yi da makamai a cikin gida. Wannan dalili yasa ake zargin cewa yana taimakawa 'yan ta'adda. Saboda idan babu kira me zai ci gawayi. Don haka nake so ka yi kokari ka ga cewa ka je ka binciki me ake ciki. To amma da yanzu aikin da zan baka duba karbi wannan fayil ka duba. Ko ka san shi ne? Na san wannan mutumin, amma ba wai wani sani sosai ba. Kuma yanzu na fuskanci wannan mutumin ba na tunanin zai aikata irin wannan laifin da aka masa da shi. Da dai dan adam ajizi ne, zai canza kuma a kowane irin lokaci, amma ni kuma inda na fuskance shi ba zai haka ba. Idan har ka san shi wannan irin sani kai masa, Barawo ne, ya haƙuri. Eh? Ya haƙuri. Ban gane da basa ba. Kai. Mene maka ka kwace mu sanan kan kin da baka jin tsoron haduwa da Allah? Dan Allah ka ya haƙuri. Tun safe nake yawo wallahi ban samu abin da zan ci ba. Shi yasa ƴan labai. Ku taimaka ku yi haƙuri. Amma irin wannan ai sai ka ruga ba. Ranka yade. Rabu da shi idan mun je ofis wallahi sai yayi bayani. Ai mun san su. Tsaya, dakata. Ya haƙuri. Ka tabbatar da cewa idan nayi haƙuri za ka yi min alƙawarin ba za ka ƙara irin wannan ɗabi'ar ba. Wallahi daga yau in ka bani wallahi na daina har abada. A barka? Allah ya tabbatar. Ku taimaka min. Miƙo kuɗin. Nagode. A wallahi ba za ba ka wallahi. A'a tsaya mana. Tsaya. Kai dan daba na so ka ma hukan nan ni ma wallahi. Wannan dai ai ya ishe ka cin abinci dai. Miƙe. Ya haƙuri. Ko bayan da Nagode. Ba ta damuwa. Kai dai ka riƙe alƙawarin da ka ɗauka. Ka gani? Irin wa'annan yana. Idan ka ɗauke shi ka kai shi police station. Me zai faru? Na farko za a ɗauke shi ne a jefa shi a cikin sa. Daga sel a kai shi gado. An yanke mai hukunci a kotu. Idan muka yi rashin sa'a sai kaga ya haɗu da wasu miyagun mutane wadda su nuna mishi cewa wannan sata da ya ma karama ce babbai kamata ya rike. In aka haɗu da irin wannan ka san abin da ake yi na farko sai mutum ya gode wa Allah da bai tsinci kansa cikin irin wannan halin da irin wannan ɗabi'un ba. Abu na biyu kuma a yi masa addu'a Allah ya shirye su saboda su gyara. Wani abu ne yake faruwa ƙasarmu ta shiga cikin wani irin hali sakamakon irin gurɓataccen shugabannin da aka samu a baya waɗanda ba sa jin tausayin talaka, wanda zaka ga mutum ɗaya ya ɗauki komai ya riƙe shi kaɗai ba ruwan shi da halin da talakawa suke ciki. Amma wannan ƙasar ai tana tattalin arzikin da ya kamata a ci kamar irin wannan saurayin ya samu ingantaccen ilimi,
ya samu ingantaccen kulawa da lafiya, ba zai rasa abin da zai ci ba idan gari ya waye. Amma to yanzu da tunda an samu canji, muna fatan in Allah ya da duk wani abubuwan za su gyaru. Al'amarin sai na gode da sabon da kai. Bari siya abin da sai sanan da na mai na kankanin lokaci ne, kuma sanan da na mai bai zama lalle shi zai aikata wannan abun ba a yanzu na fuskance. Ka san yanayin mutum yadda yake, mutum yana iya canzawa a kowane hali. Za ka ga mutum gashi sahihi, mutum cikakke kamili, amma kuma a ƙarƙashin ƙasa Allah kaɗai ya san me yake. Abin da muke so mu yi shine a je a yi binciken da za mu zo mu gabatar da shi gaban kotu. Idan aka samu saɓani cewa ba shi da laifi, wannan babu komai tare da shi, to kaga sai mu ajiye kes ɗin, babu ruwanmu da shi. Amma idan har muka tabbatar cewa mai laifi ne, babu abin da zai hana mu gabatar da shi gaban kotu saboda mu gyara ƙasa. To wannan dai shine abin da ya kamata a yi, saboda haka wannan aiki ne akan mu, saboda tsaftace ƙasa ya zama wajibi akan mu. Sai ka yi ƙoƙari ka ga cewa ka yi iya ƙoƙarin da za ka yi ka samu min abin da nake so in samu game da shi. Ka gane ko? To shi ne yawan malam. Fasbir, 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 fasbir. kuma ba ɗaya daga cikin mutane da za a iya haɗa kai da su ya ba da gudunmawarsa a cuci halittar Allah. Babu shakka Malama Abida, zaman ma nan wajen kin tabbatar mana cewa kina ɗaya daga cikin mata masu ƙaunar mijinsu. Domin tunda muka zo nan wajen ba ki da aiki sai yabansa da kuma kambama girmansa. Malama Abida and Dr. Ahmad Ali, the Africans Romeo and Juliet. Idan mun yadda mijinki na gari, amma yaya aka yi muka same shi da bindiga mai shigo da ita gida ba famit kuma AK-47? Ina maka rantsuwa ga Allah. Wallahi dakta bai da masaniya game da shigowar bindigar nan cikin gidan nan. Kina so ki ce muku ni da kuma ta faru inda tana da ran da aka kawo ta. Dakta yana da wata ɗabi'a. Dakta duk ƙarshen wata idan ya ɗau albashin shi yakan ɗauke ni mu tafi asibiti ya bincika akan gadajen marasa lafiya. Idan ya samu marasa lafiyan da ba su da kuɗi, dakta yakan biya masa kuɗin magani ya taimake shi. Kwana biyu kamin afkuwan wannan abu, dakta ya ɗauke ni mun tafi asibiti. Kafin mu tafi, wata kofa take cikin gidan nan na kulle ta da amma abin mamaki bayan mun dawo mun samu an ɓalla kofar shigowa gidan nan, wanda shigowar mu cikin gidan nan sai muka samu kofar tagarsa shi ma an ɓalla ta. To ina tabbatar maka wallahi kasantuwar wannan bindigan a cikin gidan nan ba zai taɓa rasa alaƙa da wannan ranar ba. Ya sani ki babu wanda kika sani mijinki suke takun saka da shi. Ka san duk mutumin da ya ƙudiri yin gaske a iya rayuwarsa ba ya taɓa rasa mutane masu ƙalubalen rayuwarsa. Dakta ya kasance wani ƙalubale ya haɗa su da
'yan uwansa malaman jami'a a game da wasu illoli da suke haifarwa a cikin makarantar jami'a. Ya sa dakta ya ƙudiri aniyar cewa zai rubuta report a kansu nan da duniya illolinsu. Ya fara wannan aikin kamin ya gama wannan abin. Tayo, Allah dan annabi da gaske. Aure wata uku, kwana 26. Na lillahi wa inna ilaihi. Dan Allah, dan Allah, ka taimaka ka bada kuɗi na sai madara in sha saboda yaron nan har yanzu bai samu ruwan mama. Almata, ina ubanka? Ina ubanka? Tambaye ki nake ina uban dan? Kin ga Falmata, unguwar kenan. Rumana, na sake ki, saki uku. Saki uku? Yanzu duk abin da ya sani a gidan nan ki tattara ka. Bar gidan nan. Me nayi maka ka sake ni? Tambaya ta yake abin da ya gani. Ba ni ya kamata ki tambaya abin da ya gani ba. Ki tambayi iyayenki. Falmata, kina da hankali kuwa? Kin taba ganin inda aka yi aure aka haihu wata 4? Yanzu daga haihuwa sai ka sake ni dan Allah dan annabi ka yi haƙuri ka gaya min abin da na maka. Wata 4? Ba zaki tattara kayanki. Bar gidan na gaya miki. Dan Allah dan annabi ka taimaka min dan Allah ka gaya min abin da na aikata maka. Dan Allah ga ka wanne iyayena zan je in tambaya dan Allah me nayi maka. Tattara komai naki maza maza ki bar gidan. Na ji an ce ka saki Falmata. Me ya faru? Abokina, dole sai Falmata. Falmata fa ta haihu. Ta haihu? Abokina kai ka taba ganin inda aka haihu wata 3 da kwana 20. To wallahi ko akuya ba ta haihuwa wata 3. Wallahi abu a cikin masifar tashin hankali. Wallahi idan duniya za ta tafi ba wanda ya isa ba ni na lura a cikin tashin hankali gaba ɗaya rayuwa ta ba da nutsuwa da ita da iyali sun sa na zuwa ne na mai da wannan yaran kawai yaro ana neman a shiga ta mu shi ke sa da kashi na kashi wurin dangin uba ne na kashi can wurin uba ne su rike Hajiya wani irin shirme kika ki dauki yaron da yake koye yake shi ki kai shi gidan sirkan wannan al'amari ne wannan al'amari na abu a sanne ne
a ji a yi bincike, amma haka kawai ki tozarta mu, wani ya tozarta ci, wani ya barar da mutunci ne, zubar da mutunci ne. Cewa nake ni ba ni ne shugabanki ba, to amma dan menene baki sanar da ni ba kika dauki yaran ki kai su ke kashi gidan sirkan mu? Karki sake mu. Kai hakuri. Ba za a ƙara. Albata! Na magana ta samu. Almata. Idan kin boye mana saboda kin zaki ji wani. Zaki ji tsoron a tire a duniya. To ki sani sarkin da ya halicce ki, ya halicce mu, ya yi kowa ya yi komai, masanin abin da yake fili da wanda yake a ɓoye. Alimin zahiri wal ahfa ya san abin da kika ɓoye a cikin zuciyarki. Ya alimin ha'inatul a'yuni wa ma takhfi sudur. Akwai ranar da zai tara mu a gaban dukkanin halitta. Yau mutubular sara'ir, ranar da ake falla asirin bayi, ya tona miki asiri a gaban dukkanin halitta. Ƙasar da kika yi lalata a kanta ma ta yi miki shaida kan kin aikata. Ki ji tsoron wannan ranar. Falmata, ka dubi girman Allah kin gaya mana. Kafin ki tare da mijinki, wata alaƙa ba ta taɓa faruwa tsakaninku ba, ki gaya mana ɗansa ne ko ba ɗansa ba. Abincin da ka haɗa ni da Allah, gaskiya ba ɗansa ba ne ba. Ba ɗansa ba ne. To nawa ne ne? Kana jina kamar wannan tali din da ka gani duk inda ka zana shi tun malamin da ka ga bai baka maki ba wallahi zalunta kai kana zana masa shi haka a exams to shikenan ka gama masa komai kamar yadda ka yi shi haka kenan kamar yadda ne haka dina Kamalu, ya muna karatu kuma na ji kai shiru. Me faru? Wallahi nake gaya maka kaga wacan? Duk makarantar nan ni nakan mamaki wai mutum wai makaranta suke zuwa ko shashanci. Yanzu ya kalle ta. Kullun ta Allah waccan shigar da kaga ta yi irin ta take. Kullun tana wucewa tana. Yau ka ganta da wando. Kai ina ji gaba wannan ina ji da in kan fai za ka ganta a makaranta. Wasa kake abu to in ba haka ba in ka shigo makarantar nan ka ba akwai sample da ake nuna wanda za a ce ga kaya wanda ya kamata a ce ɗalibi ya saka to amma ita kowannen ba ta duba kai mace da ita ina da yawa irin su ka san menene ina bebun nan da na yana ranar a wannan a lab din nan da muka je practical din nan wata yarinya ita ce wai yar Kano ne ko yar ina ne din okay na gane dazu
muna tafiya da bebin nan gaye ina jin daɗin harkar kawai sai ga wata yarinya da na taɓa yanawa last week din nan kawai ta zo wucewa ta gamu ai sai na fuske kawai wallahi sai na fuske kawai na ɓata rai ne kamar ma ban ganta ba kawai kai wuce ga ce kana mata sun mun yawa ne gaye amma fa ko yanzu na ga wata kai gaye ai ga wani danyen kaya can Allah Ya kin yi tunani ne kan batun da muka yi da ke jiya? Ba tunani na sake ba malam. Na zo in faɗa maka ne. Na fahimce ka 100% a wayar da muka yi da kai. Ya kamata ka sani ni da kai duka bayan Allah ne. Ya kamata kuma mu ringa tuna Allah a duk halin da muka tsinci kanmu. Irin manufar da kake gayyata ta a cikin ta. Ka sani ni ban baro gidanmu na taho makaranta akan wannan manufar ba. Haka kuma iyayena wasu turo da makaranta akan wannan manufar ba. Hatta hukuma da ta shaci fili ta gina wannan makaranta. Ta ibe ku a matsayin malamai. Ku kira al'umma su kawo 'ya'yansu. Hukuma ba ta yi akan wannan manufar ba. Kada ka ta karkici kan da wani surutu. Duk jami'ar da zaki je a duk duniyar nan akwai mutane irin mu waɗanda suke taimakawa mata in sun taimaki kansu. Ke da kanki ke kika zo har ofis ɗina kika ce kin yi failing course ɗina. Me kike zaton zai faru? Ki gaya min na ce me kike zaton zai faru? Dole ne a ki. Dole. Ko ba ki fahimta ba? To ma'anar kiran da ne miki kenan jiya. Ki fahimce ni ma kuma sai in fahimce ki. Sannan kuma ina so ki sani duk jami'ar da zaki da kuma duk wata jami'a da ta wayi gari a duniyar nan akwai mutane irinmu da suke taimakawa mata su taimakawa. To ka sani ba zan taɓa biye ma a cikin al'amuranka in mu a matsayinmu na 'ya'yan wasu mun wayi gari a ƙarƙashinka. Ka sani kai ma ka aifa ko kuma za ka aifa kuma wanda ka aifa zai kasance a ƙarƙashin mu. Ke dakata duk wacce take so ta ci jarrabawa mu ma sai mun jarraba. In har kina so ki ci jarrabawa ki zo mu jarraba ki, in ba haka ba ki je ki ta zama kuma kina failing. Je in dai wannan makarantar zaki ina da tabbatar miki da cewa sai dai ki tsufa ki tsofe a wannan makarantar.
na ji daɗi da Allah ya sa ka gane cewa abin da kake yi ba irin wannan ya dace a gurinka kullum baka da aikin yi inda aka ganka a cikin makaranta sai dai a ganka kullum kai ne a bugun yanci tana zaune a nan kana zaune a gefe ko mata suna zaune kana sake su ko kuma a'a yarinya na tafiya kana binta ba ɗabi'a ce da kyau ranke daɗe ina koya mata assignment da dama shi yasa muka tauta na ga alama amma ina tunanin koyar da assignment a cikin aji ake ba a cikin farfajiyar makaranta ana tafiya na san kuma ka faɗi wani abu ne ba don komai ba saboda kana jin tsoro ko to bai kamata ka ji tsoro abin takaici shi ka dinga jin tsoro na amma kuma baka jin tsoron ubangijin da ya halicce ka Allah shi ne abin tsoro a gabansa za ka tsaya a gurfanar da kai duk abubuwan da ka aikata a duniya ranar gobe kiyama a zayyano maka su to wannan ranar ya kamata da fatan za ka gyara Fasbir, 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 fasbir. Ka san ko ta mace ce. To kun je kun gama zaman ku a hannun sanda. Rahotanni daga likita ya bayyana cewa wannan yarinya da kuka yi yunkurin yi mata kuka yi yunkurin ku lalata masa ya kuka yi yunkurin ku bata kuruciyarta kokarin kawar da dukkanin tufafin da yake jikinta za ku kokarin ku lalata masa ya ɗaya cikin uku idan ya same ku kuna cikin bakin ciki wannan yarinya idan uwa ce wurin ku ya zaku idan kanwa ce wurin ku ya zaku idan kuma aure ne tsakanin ku da ita wani yayi mata haka iya za ku ji wannan ɗaya daga cikin uku da na ambata ne ko dai uwar wani ce ko yar uwar wani ce ko matar wani tilas sai ta zama cikon na hudun ya zama yar wani za ka so a yi yarka ko matarka ko kanwarka ko kuma wadda ta haife ka ba zai yiwu ba ka yi kokari ku to da haka yan sanda sun yasa bincika likita ya bada nasa babu wanda ba ta da illa ba a cikin ta ba sai dai da hukuncin hukumar makaranta san zami na ko makaranta yi wannan wasu kai da ke gaya min nan dare lokacin da shedan ya buga ma ganga ya sa ka taka rawa ko dan hawainiya ne kai ba maraya ba wani dalilin da zai samu hukumar makaranta kai nan fa jami'a ce guri ne da matattara ce da aka taru ake musayar ilimi matattara ce da aka taru ake yin abubuwan da za su ciyar da al'umma gaba matattara ce da ake sa ran za a haifar da mutane ko a kyankyashe mutanen da za su ciyar da al'umma gaba ba matattara ce da za ta kyankyashe mutane irin kuma da za ku zo kuna ciyar da al'umma baya kuna aikata abin da zai zama abin kunya kuna aikata abin da zai saba wa kowane irin addini a duniya yahudiya ko nasariya bare islama babu wani dalili da zai samu sauran get out dan Allah malam ai hakuri malam ashkar get out get out ko kuma ya ishe ku izina wannan ya ishe ku darasi yawa to kaga wannan shine haƙƙin makaranta mun sauki mun zartar musu amma akwai wani hanzari ko ba wani hukunci ta makaranta ta ɗauka game da wannan 'yan matan da suke yin shi in ka lura wannan yarinya ta tsaya ka duba irin shigar da ta yi it's not fair a ce ta yi irin wannan shigar kuma za ta iya janyo hankalin bayan mazan fa dama me kake ne dan bira da sata da dole wani duk wasu kai mata sun shiga amma ka duba ita nata za ta iya fa habit ɗinta ne fa dama gaskiya ne idan har wanda ya yi yunkurin aikata fyaɗe hukumar makaranta ta yanke masa hukunci na kuwa
wajibi a tanaji hukuncin da za a yi wa dillalan da suke aiwatar da ko suke tallan aikin. Ya dai na ganki anan zaune kin buga wani uban tagumi. Me kike tunani haka?